gane mu da alkuskar mu zamo bakin ba shaukin miyo da ikilas kim samun na bayyano na gaban cikar mukami. Mai suna ba suna ba nake so na bayyana, Allah ka san da nufin sunan da shi ku gane. Ka yabe shi a shi ya faɗe ka har ma ya yi maka rana, dan alakar ku da shi ka fahimtar da ba ni kai mi. Sunanka ba sani ba bare sun barka imani. Inna wa duka hakkun alal kullum makaluki na kai alwashin kai kana salatin dan amina. Aikin wani ba sha kanka sannan babu jingina, amma akwai wuridin zatin kawai taslimi. To kun ta ci gaba da ta kuna barantaran masoyi, ta kara kusanta halinsa da suka yi koyi da abokansa masoyansa iya daɗi da juyi. Ba su bar mai sunan da ba su sani ba mai kai gami. Idan na zo da karamin tunani ba na hayewa na wuce kai tsaye ba tare da ke ba babbar ruwa. So da dama da fitawa rijali ke yi da yawa saboda sun zama bebaye ba su ji ki ba wumbi. Sunanka ba sani ba bare sun barka imani. Na nemi sa albarkar kina na kakar nana, dan kwake ne ki ɗauki sunan da ya kakar masana. Ke an kai wa umarnin kiran shi da wanga suna, farin cikin sayidina Abdullahi Karimi. Halarar tana da jagororin yan tafiyar ta su gaidas ne kuma sun mace a kan su kafe ta. Sarkin karama shauki ya liji kan binta mai jawahirar ma'ani Ahmad Tijjani muhimmi. To an ce ba mu san shehu ba mu ba ma shanin sa, shehu Barhama da dan Fodiyo sun mamaye sassa na nahiyoyi. Ga Sharif Sani ma ya tosa, duk masoyin mabuwayi namu ne ko da karami. Sunanka ba sani ba bare sun barka imani. Ba wanda bai san alkhairi ba sai dai ba mutum ba rama halarci sai dan halal ba sai an ce ba. Wanda ya nuna maka annabi ka gan shi a babba, malam awwal mulki ko za a bi mu da gwalmi. Assalamu lakal himmatu da kai akai ta maraba, a ga sabbi na ne ya wanda rabbana ke teba. Labbai ka wasa dai ka kakar sanin can gaba, ya ma za a yi bata kanka lakabin ka imami. Mai daban-daban mai kalolin sunaye da yawa, a nan da bambanci a can gaba da kafar rabuwa. Agun aljanu da malakai daban ne a kuma ruwa, sunanka daban bangun dabba da karmami. Sunanka ba sani ba bare sun barka imani. Lokacin da kai ta bautar ubangiji ayi jabai, bance ka lokacin farawar gaba a jawabai. Har san da Jibril ya ce da kai kanin saka dubai, ka fada masa kafin halittarsa ka cika tammi. Da yana kirga don sanin ka, daga nan ya tsaya tak ya fahimci ashe bai san ka ba kuma kai ɗaya ne rak. Da ya tuna sanda aishi ya ga tauraro ne tak, yayi shekaru 500 a yamma yana musulmi. Daga nan ya koma gabas kamar shekarun na baya, sannan ya yi kudu da arewa ya kewaye nahiya. Yana ta tsarkake Allah da girmama sha buya, ya ɗayanta shi ya gode masa tun bayan azumi. Sunanka ba sani ba bare sun barka imani. Da ya ji labarinsa sai Rasul ya ce Jibril da ni da kai wane ne babba a can tun fil asal. Na san mun san amsar uwar da ka ce tun kwal, daga baya ya halittu aka samu gagarumi. Kafin zuwan duniya a ran da Allah ya faɗa ya ce da alwawu alastu bi rabbikum, ya shaida da na'am cikin musannan ubangiji ya sharrata da nufin rike alkawarin Allah mu bar rami. Daga nan ya ce Muhammad kafin ma mu ambata, ma'ana abin yaban sama da ƙasa nan mu gaskata. Allah ne ke gode maka dan kai mar bauta, a zahiriya ma agogon hira kai lazimi. Sunanka ba sani ba bare sun barka imani. Lokacin babu zuwan wahayi balle ka yi koyo, ballanta na ka siffanta siffar wani dan wayo. Waya san a ina ka gani ka kwatanta ko ka biyo, kai ayi kurum sannan ka sai dai al'azimi. In mu ce sunayenka 201 ne kawai, kuma kowanne ya yi macin ba
wani da a ce wai wanne za a kira ka da shi sannan ya yi wanwai in a san ka nan sai a je ka can har akadimi mai sauya kala ko salo kana rikita tunani wata ran a ganka dogo sannan ka canza launi sabu sun ga abubuwan al'ajabi a tuntuni shi yasa ba su siffanta ka bakar su ya zo wani Sunanka ba sani ba bare sun barka imani. kowa yana kan adirin sunanka ne mutane lakad kalakanal insani tsayuwar sunanka ne shi sunanka ya fi ko ina ko kuwa kama ne sananka sai dai ai jiran ranar rashin mukami abubuwar ka nake nema da na furto daga baki zuciyar matakarsa sanin sunan gaba ma aiki amma so ya saka ni in bayyanar ba da tsarki ina na kai na siffanta gurin babu kalami Allah kara muku annabi da kusanci da juriya malam nura na dan hauya ka nuna mini hanya iskar da ke zuga wutar zuciyoyin soyayya malam abdul da dan amir kun toshe rami Sunanka ba sani ba bare sun barka imani. kofar gidanka ba bako in dai da biyayya kowa da ya kwankwasa za a yi masa tarbiyya na san ka san ni ina san ka da kyau maulaya ka aminta da ni Yusuf jagayyaban da komi Sunanka ba sani ba bare sun barka imani. Sunanka ba sani ba bare sun barka imani.